jerin manya-manyan fina-finan Kanin da ke tashi yanzu. Sannan ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Wani film kuka fi so, wani film kuka fi kalla. Sannan in muna roƙon ku in yau ne farkon zuwan ku a wannan tasha tamu, ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna alaman ƙararrawa yadda da zarar mun daura bidiyo zai zo gare ku kai tsaye. Mun gode. Kar ku manta ku danna mana like, sannan kuma ku faɗa mana ra'ayinku a comment section.